Assalamu alaikum. A wanga tutorial zan nuna muku yanda za ku ga user ID ɗinku na Bybit da kuma yanda za ku yi depositing in cryptocurrency zuwa ga Bybit exchanger ɗinku. Farko idan kun je sama wajen ɗan icon ɗin profile ɗin nan in kuka danna shi zai buɗe, to ƙasan wajen email ɗinku za ku ga user ID ɗinku. Kun ga shi ne user ID ɗin kuna iya copy shi ku kai shi duk inda ke buƙatan user ID in anka tambaye ku. Ga depositing kuma in muna son mu yi depositing farko za mu je wajen akwai deposit sama muna iya shiga wajen ganin wallet address ɗinmu ta wajen deposit ɗin da ke nan, muna iya kuma aiki ta wajen funding. To idan mun shiga ta saman nan muka danna za mu danna deposit crypto zai kawo mu interface ɗin ga. Wajen ga inda ake nuna recommended coins kamar waɗanda ake depositing ko da yaushe kenan. Sama akwai wajen searching, ta nan kana iya searching ɗin token ɗin da kake son ka tura ko coin da ka sa sunan shi zai nuna maka token ɗin. Kun ga kamar yanzu in mun ka sa Ton, kun ga ga Ton nan ya nuna muna na Ton blockchain, ga icon ɗin shi nan kuma kuna gani idan kuka danna shi zai buɗe kamar haka. Bayan ya buɗe za ku ga state ɗin network ɗin nan inda kuka ga ya sa congested ɗin ga ma'ana akwai traffic da yawa ko completion ɗin transaction bai saurin isowa don haka za ku samu ɗan delay wajen turowa ko da kun turo asset ɗinku. Kun ga sama ga address ɗinku nan, ƙasa ga tag number, tag ko memo inda ake tambaya ga wasu exchanger ko application, nan za ku copy shi. Duk wanda kuka danna gehen nan zai yi copying address ɗin ko kuma memo ɗin automatically sai ku je ku yi pasting ɗin shi ga inda ake buƙatan memo ɗin. Wajen network ɗin idan kun danna shi idan da Ton na supporting ɗin multiple network kamar nan cikin Bybit da in kun danna shi za ku ga other network. To yanzun ga idan muka koma baya bari mu ga yanda na USDT zai nuna mana interface ɗin shi. Kamar yanzu USDT yana ga multiple chain, idan muka danna wajen USDT kun ga ga network ɗin da ya fito na duk wanda ke supporting USDT ga su nan daban-daban, ga Ton blockchain, ga state ɗin shi nan kuna gani congested, ga BIP20 nan wato BSC20, ga kuma standard Ethereum network wancan ERC20, ga Tron network, ƙasa ga Matic, ga Mantle, ga Optimism duka ga network ɗin da USDT ke supporting. Idan kuka danna zai nuna muku wannan cewa ku tabbata ku turo ga right network don idan kuka tura ga wrong network asset ɗinku ya ɓace kenan. Hanya na biyu na ganin wajen deposit kuma kuna iya shiga asset ku shiga funding, daga nan kuna iya zaɓen token ɗin da kuke son ku yi depositing sai ku zaɓi deposit zai buɗe still interface guda ne. Wanga duka networks ɗin da USDT ke bisa kansu ke ga, kun ga different networks nan. A bidiyon mu na gaba zan yi explaining ɗin networks ɗin cryptocurrency. Kun ga kamar yanzu idan muka zaɓi BSC20 kun ga shi nan ya nuna, idan kuka danna ƙasa za ku ga wajen zaɓen ina kuɗin zai sauka ko ina token ɗin zai sauka. Kun ga nan kuna iya canja inda token ɗin zai sauka. Kuna iya zaɓen ya sauka ga unified trading account ɗinku, in kuma a ce USDT ne wanda za ku yi trading peer to peer sai kun jira ya sauka funding account ku ƙara ya sauka unified trading account ku ƙara transferring ɗin shi zuwa funding, kuna iya kawai ku yi setting ɗin shi ya sauko cikin funding account. So ta nan wajen yana da sauƙin kawai ku canja location ɗin a inda deposit ɗinku zai sauka. Kun ga bayan kun danna inda deposit ɗinku zai sauka, nan ya yi generating ɗin address. Tunda mun ka zaɓi BIP20 kun ga address ɗinku nan, ga address ɗinku na Ethereum nan sama, ga network ɗin da kun ka zaɓa nan. Kun gani address ɗinku na da bambanci da address ɗin Ton blockchain don kun ga format ɗin BIP20 yana aiki da format ɗin wallet address ɗin ERC20 wato na Ethereum mainnet. Duka layer 2 ɗin Ethereum suna aiki da wallet address guda, duk format ɗin wallet address guda suke amfani da shi. Ga wasu videos na gaba
zan yi explaining ɗin wallet address format da kuma networks ɗin blockchain in Allah ya kai mu. Ga wanga ne muka kawo ƙarshen tutorial ɗinmu na ganin user ID da kuma depositing in cryptocurrency zuwa ga Bybit exchange, sai kuma tutorial na gaba in mun gamu.